na ga maka duba account ɗinka zaka mu muke parking inda aka sa lofa kamar a ramu waya kamar zan kira wani ne ba kai yanzu kana roƙe roƙen waya mallam ka zama mai labu ka aji zama aji kai aji class jalla mallam kar ka dinga ka ga yan magana da Allah wannan kan ka ake ji kai mallam ka shigo cikin garabas gulo kudi na Allah a More garabasar lokacin magana ta naira 18,000 a tsarin Glo Allawee a kowane shekara. Yi amfani da fiye da naira 50 a kullum zaka samu kyautar naira 50 a kashe gari a take. Kace Glo ta zo da wani babban al'amari. Barai ka. Amma me yasa tuntuni ni baka ga yan ba? Da 18,000 ni ma zan yi abuwa da dama ni ma zan raka shi. Baka za kana roƙe roƙewa ba. Ungwar roƙin ƙara ma. Glo Allawee na tahowa ne da duk wata sabuwar layin Glo. Don haka hanzarta ma zaka samu taka ko kai porting zuwa aka bar abinka ni ma zan ji an hada layin gulo yanzun nan amma ba kai kyau ni ma zan so in zama kamar ka wai ki dadi wannan ɗan dubai ce karbo layin ka ta gulo ka kira star 170 star 7 hash